Kannywood ta ƙara rikicewa, amma zan so ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. A daidai lokacin da Ali Nuhu ya je bikin dina yake jawabi a wajen bikin aure, to a nan ne fa Adam A Zango yake warware Dauda Kahutu rarara, har ma da martanin da Dauda Kahutu rarara ya mayar masa, inda da sauran rago 'yan ƙungiyarsa ke ci gaba da tallata ƙungiyar nan ta Triple R Kannywood. Ga abin da Ali Nuhu yake cewa. Ubangiji Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba ɗan baya ku kuma muna jan kunnen ku ba tabbatar da can ina suna sun horo to ya kamata a ce ku a sama babban gado kada mun ƙara aurarwa to kai ma yanzu a zo tabbata Allah ya ba su zaman lafiya Allah sa ya yi cikin mu yana aure ɗani a gurin wasu cikin bukata ya zo ya kebe su ya san lokacin da in ya ce ku zo za ku zo kuma ka zai so funny to be with waka dariya a yi harka ita yanzu ni fa da rara fa ba fa maki rara ba ne kana faɗan based on experience ɗinka. Ni ina challenging ɗin shi ne akan haƙƙi na da ya amfani da ni bai biya na haƙƙi na ba. Kuma ba wanda ya sai hana nan yi magana. Idan kyautata min yayi ba wanda ya sai hana ni in fito in yabe shi. So wanda ya rara kyautata ya fito ya yabe shi bai fa laifi ba. Kai ma da aka yi ba kyautata ma. Ni ma a 13 ina ga a group zaka ji ne. Kamar yadda ka faɗa kuskuren da mu muka yi da muka yi. Kullun rigima. Adda bai rigima. Ji alijita me yau kungiyar ne. Me yake cewa me yau kungiyar. Wai ga an yayo ba da niyyar ranar nan ka zo yau ba na ga kana bayyana shi. Ai wato ina da ciwon rana. Ya kana da ciwon shi na gane so kake ka warke gaba. Mutum ne wanda ya wadatu. Ya tara. Ya samu kuɗi da harkar siyasa. Amma yana bakin cikin wani da yake karkashinsa ya samu irin wannan wadatan da shi yake da shi. Kana ganin duk industry nan ba wanda ya kai shi a samun kuɗi a siyasance. Ba wanda ya kai rara kuɗi. Duk ka rabu da media. Babu. Wallahi babu. Gaskiya ne. Kuɗi sirri ne. Amma ba wanda ya kai rara samun kuɗi. Amma haka zo harkar raba kuɗin nan. Abun matsalar da ni abin da yake bata min rai din shine ni ba dan siyasa bane. Yana ɗaya daga cikin mutumin da ya bankare ni ta ƙarfi ka shiga siyasa. Ya shigo da ni. Ya shigar da kai siyasa. Ina kallon abubuwan da ake samu. Makakau da kai. Amma in gama wannan ɗinka na yarda da kai 100% na baka amanar kaina saboda me saboda na farko dai zuwa guri na farko a fan ɗina ya zo ba abokina ko abokin siyasa. Masoyina ne ina burge shi ya zo. Dole kai mai ɗau wannan yadda ka bashi kana tunanin zai taimake ka. Sai na yadda da shi. Kuma na bashi wannan abotan ya trusting ɗin shi. Sai za mu yi abu irin wannan kamar da na gaya ma idan tura min 200,000 sai na ce a wannan wata rana. Wataƙila za a yi babban sallama yana tara ma ne. Yawwa zai iya min wata hanya ko bai cira juyin shi ba yana da yadda zai yi min. Hanya da za ka kare. Tunda shi yake da hanyar riban da ita shi ne kadai zai iya min. Bai bani ba, bai yi min hanyar ba. Dole ka je ya yanke siyasar in koma yin sana'a ta da nafi wannan. Dama da ita aka sanka. Ita harkar siyasar ma ita ta kara min ma makiya da bakin jini. Irin wannan abubuwan da yawa suna nan waɗanda ana gani mun dai ba mun yi adda mun san kuma Allah ya karba. Duk dan iskan da ya je ya ga infoma bai faɗa ba to shi cuce mu. Allah ya bayyana mana ku kuma kun me aka ta kun dakule mu. Kungiyar Triple R Kannywood tana ma kowa fatan alkhairi tana tafi kuma da shirye-shirye daban-daban na ci gaban matasa na ci gaban wannan ƙasa da kuma nuna manufofi kamar yadda aka faɗa ba canji. APC muke daga sama har ƙasa. Ana ganin wannan taron kamar ya biyo bayan wannan zuwa an kun je Abuja ne kamar ya biyo. Sunana Ummu Salma Inuwa wacce aka fi sani da Gimbiya Khadija a cikin shirin labari na. Dan dai har kana jin daɗin kasancewa da mu, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirin mako da yaushe.